a halin da ake ciki babbana Ibrahim Malaka Kabi an takasa dawakin ga an takashe su a halin da ake ciki babban buro wannan kai daban-daban kenan daban-daban kenan ga a can an tahi na gaban nan ya tahi wani da ɗan gidan mushe na ko ɗan gidan mushe na ɗan gidan biyu an nan mushe wani na kaga ake nan da wakan uru'uba wai shi wancan na gaba wani riya shi da wakan ku gasu can sama tudu a baka makarɗaye sun har gajiya rana ta koyo rana ba lallai da wake nan da kyau haka sun ka tashi kuma ga sunan ta yi